Kasance ɗaya daga cikin masu bamu ƙwarin gwiwa da na like. Ka latsa alamar share domin turawa ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiya wannan channel na Alfalaki TV da na subscribe. Ka latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin bidiyo a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala ayni zatika allazi tafara minhu al-jami' wa ala alihi wa qadarihi wa miqdaril azim. Shahanai da malamai da sharifai ta ainihin yan uwa almajirai baki daya muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Wayya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kwana biyu ba a ji mu ba game da karatun hisabi da muke koyarwa don wani hidindimu ne taso mana, shi yasa muka dan yi shiru. Insha Allah za mu ci gaba, wanda mun yi na ɗaya da yanda mun nuna yanda harafan suke da kuma adadinsu. Yanzu kuma insha Allah za mu nuna yanda ake bugun. Yanda ake bugun za mu ɗaura bidiyon da ake bugun zuwa ƙarshe, sai in wasu bidiyon zuwa ƙarshe za su gani. Insha Allah shi yanda ake yin bugun kamar yanda muka faɗa a baya, kaman calculator ne. Kamar me za a ce lalle calculator, amma shi wannan lissafin na malaman musulunci ne wanda ake cewa hisabi. Wanda misali idan ka ce babdun, kaga kaman ka ce ba kun san adadin ta biyu ne, sannan ya ka ce babdun, kaga biyu sau biyu zai baka hudu. To dal adadinsa hudu ne, to shi ne zai baka. in ka ce babdun, to ka buga sannan ka fitar da amsan shi a gaba, shi ne hudu kenan. Biyu sau biyu kaga hudu ne. Haka in ka zo bugun biyu da uku, wato ba da jin karami, sai ka ce bajun, kaga hudun ai adadin shi shida ne, kuma amsan kenan zai baka shida. Haka ma in ka zo bugun badahu, kaga ba biyu sau hudu kenan, badahu zai baka takwas. Kaga sai aka sa haka shi adadin shi takwas ne a gaban. To haka abun yake. Sannan sai aka zo nan bahayu, wato biyu sau biyar, ba da hakuri kenan ko ha babba, shi ne in ka ce bahayu biyu sau biyar goma kenan. To yaɗin da ya fito a ƙarshen shi ne amsa. Kun ga ya kuma adadin shi goma ne. Sai kuma wato biyu sau shida, wato bau biyu. Kaga idan ka ce bau biyu, wato ka ce biyu sau shida zai kama 12 kenan. Shi yasa za ku ga amsan a nan gaba ya adadin ta goma ne ga biyu nan, to kagan kaɗa ya zama 12. Sai kuma shi na gaba, bugu na gaba, shi ne basdiyu, wato biyu sau takwas kenan. Biyu sau bakwai dai, biyu sau bakwai basdiyu, biyu sau bakwai zai baka 14 kenan. To shi yasa in ka ce basdiyun ga amsan shi na gaba, za ka ga 14. Ya da dal shi ne amsa. Sai kuma bugu na gaba, wanda shi ne bahawiyu, kaga biyu sau takwas zai baka
16 kenan. Shi za ga amsan a gaban nan ya ara da wau. Sai kuma bugu na gaba shine baɗihiyun, kamar ka ce 2 sau 9 kaga zai baka 18 shine aka sa. Shi yasa za ga an sa wato ya ara da ha babba da ha karami, kaga ka da adadinsu zai baka 18. Sai kuma bugun bibbiyu na ƙarshe shine baikun, wato 2 sau 10 20 kenan, kuma kaulasan adadin shi 20 ne. In ka ce baikun to kun ɗin nan shine amsan ɗin nan, kaga shi na 20. To insha Allah anan za mu dakata, kuma kamar yadda muka faɗa lalle haka lissafin yake. Waɗannan da muka karanta idan ba a san su da kyau ba to ba za a iya yin bugun hisabi ba, domin dole sai an san su. Kuma za mu ɗaura bidiyon yadda ake bugawa a ƙarshen wannan bidiyon, sannan a lura a haddace su. Idan ba ka haddace su ba ko guda ɗaya ka bari ba ka haddace ba, to in ka zo bugun nan gaba an ba da wani fa'ida na bugun to ba za ka iya yi ba. Insha Allah mun gama da bugun bibbiyu. A darasi na gaba za mu yi bugun 3-3 da kuma bugun 4-4, sai kuma bugun wato 5-5, sai kuma bugun 6-6, sai bugun 7-7, sai bugun 8-8, sai bugun 9, sai kuma 10 shine baiko na ƙarshe kenan. 10 sau 10 yayi ka zai baka 100. To daga nan insha Allah za mu shiga gefen buge-buge inda kowa zai fahimta insha Allah ta'ala. To anan muka zo ƙarshe. Ɗan uwa kar a manta da sharing da kuma danna lakin da in kai bako na wannan channel muna so ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal hatim lima sabaqa nasrul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi qadrihi wal miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rahim, yau karatunmu za mu fara bugu insha Allah. Misali, in an ce ka sa ba za ka yi 2 haka, sai ka sa wata baɗin a ƙasarsa 2. To bugun yadda yake shine sai ka ce baba don 2 sau 2 zai baka 4. Daga nan sai ka zo ka sa jimun, sai ka sa ba a ƙasan shi, sai ka ce 2 sau 3 zai baka bajawun, kaga ya zama 6 kenan. To a haka za mu tafi, za mu yi tsaya ko mu ƙara gaba. Bismillahir rahmanir rahim. Karatunmu mun tsaya a babadun bajawun. To yanzu za mu yi, in ka yi dal da ba zai baka badhom, ka ce 2 sau 4 8 kenan. Sai kuma a zo a ce 2 sau 5, shi kuma zai baka baha yon, ya zama 10 kenan. Yayi? Yawa. To yau karatun abinda za mu tashi shine za mu tashi 2 sau 6 za ka ce bau biyun 12 kenan. Sai ka zo ka ce 2 sau 7 baz diyin 14 kenan. Yawa insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Karatun yau za mu tashi 8 ne. Za ka ce 2 sau 8 baha wi yin
ya zama 16. Sai ka ce 2 sau 9 baɗi yin, kaga ya zama 18. Wannan shine darasin yau. Ka ce 2 sau 8 shine zai baka 16, sai kuma 2 sau bismillahirrahmanirrahim. Karatun mu jiya mun tsaya a 9 ko? To yanzu sai a yi 10, sai a ajiye a yi 2. Ba ita ce 2, ya ita ce 10, sai a ce bai kon. Ma'ana an ce 2 sau 10 shine zai bada nawa 20. Da mun kun yi kaulasan shine 20 din. Yawwa, to yanzu zamu iya dorawa ko a bar shi yanan. Ɗayan ma ya isa? To Allah ba sa. An Allah kai mu gobe sai mu dawo bugun uku kuma Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi. Bismillahir rahmanir rahim. Karatun mu mun tsaya a bugun uku shine yau zamu fara. Bugun uku za a yi haka ne a misali 2 sai a yi 3 a ƙasa. To da yake daman na ce ƙaramin number shi yake fara bugu da shi yake dukan babban number. Kaga kama haka 2 sau 3 sai mu ce baja won, kaga ya zama 6 kenan. Sai mu zo nan kuma sai mu sake yin 3, sai mu sake 3 a ƙasanta, sai mu ce 3 sau 3 sai a buga shi a jaja ɗon.